الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brothers and sisters. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Today is the 14th day of the month of Ramadan, 1436 of the Hijrah of Muhammad al-Mustafa, salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi. And our ayah today is going to be ayah 95. Today, the language of tafsir is going to be English. Is it okay? Yes. Or it's not okay? Yeah. It's okay, but you will be sitting in thousand crores. Beautiful. You see, in Islam, language is very important in passing across any message. And Islam is a universal message, universal risala. The universality of Islam can hardly be overemphasized. Allah says, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. We have sent you, but for the whole mankind, بَشِيرًا as a giver of glad tidings, وَنَذِيرًا as a warner. So in the light of this, I have decided that at times, you mix it. Maybe to make the message much wider. Yeah, I understand that Hausa should be predominant, should carry the lion's share. That is why we have been using Hausa, you know, all around. But it reminds me of our culture back in Nigeria, where we conduct tafsir based on bilingual procedure. I hope you get me well. So I will be translating in English just today, but definitely I will be switching over to Hausa as I do in Hausa and switch over to English. Yes. To make the lesson more encompassing, more comprehensive. I hope I am communicating. Okay, today is, like I have said, the 14th day of the month of Ramadan, 1436. After the hijrah of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And it's the first day of the month of July 2015. Our point of continuation is ayah 95, as I've seen. So let's have the recitation. Barakallahu feek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. إن الله فالق الحب والنوى. Certainly Allah is the cleaver
cleaver who brings forth the seed and the stalk. يخرج الحي من الميت, he brings forth the living from the dead. ومخرج الميت من الحي, and he is the one that brings forth the dead from the living. ذلكم الله, such is Allah. That is Allah. ذلكم الله, such is your creator, the one you have to worship. Then فأنا تفكون, how is it that you are deluded? Because al-if been taken from the right way, after the signs have been made clear to you and for you for your comprehension. Is that clear? That is the first message. Allah shine me baro kwaya da kuma zangarniya. Kun gani ana nuna mana cewa duk abin da ka gani na shuka a bayan kasa, irin gero, irin masara, irin acca, irin ibro, irin koma menene, to Allah shine faliq, the cleaver, shine wanda yake tsagawa. Kai abin da zaka je kai shuka, me zai biyo baya? Sai Allah fito maka da ainihin shuka. To waye tsaga kasar? To Allah shike wannan alhabbi wan nawa, kuma shine yake fitar da rayi daga matacce, kuma ya fitar da matacce daga rayi. In Allah ya ga dama, sai ya halicci mumini amma uban sa kafiri, kaga rayi yake shi wannan mere ne saboda imani, uban kuma kafiri ne, abinda matacce ne saboda mai kafirci. Misali annabi Ibrahim, shi mai rai ne, uban sa fa matacce ne, kuma yana fitar da ainihin matacce daga mare. Misali annabi Nuh, dan annabi Nuh, Kan'an kafiri ne, kaga matacce ne, uban fa. Look at the equation here. To sai Allah ta'ala ya ce wannan fa shi ne Allah. To da kaga ta yaya ake sa kasance cikin ƙarya? It's a powerful message about Allah the Almighty. Faliqul Isba. Have you read it? Yeah. Allah is the cleaver of the dawn. He makes the early morning to be clear. When it is morning, you see the light, people are coming out to their businesses and their activities. Because Allah is the cleaver of that very light from the darkness. وَجَعَلَ اللَّيْلَ سَكَنًا, and Allah creates and places the night as a means of comfort. Second, in the night you drive comfort. You retire to your sleeping place to have second comfortability. وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ حُسْبَانًا, the sun and the moon are calculated, determined. حُسْبَانًا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ, such is the estimation of the irresistible and the all-knowing. That is Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine wanda ya sanya muku dare don ku nutsu, shine sakana. Har Hausawa kan ce dare rigar muku, don ko shi ɓarawo ya fi san dare ai, shine suke ce dare rigar muku. Kuma sukan ce dare mahutan bawa. You've suffered, you've worked, you've toiled, you need to have a rest, and that comes during the night. So Allah shi ya sanya muku al-layla sakanan wa shamsa wal qamara husbana, da rana da wata alasafe suke, suna cikin lissafi. Duk lokacin da rana ta hudu ta je ta fadi, ta yi cycle, Allah ya san cycle 1, 2, 3, Allah shi ya san adadin kai ka wanda ta yi. La ilaha illallah. Tun daga lokacin da ta zo alisafi take, karka ɗauka abu nan da yake basun da shi. Na fatan gane ko?
sai ce zalika taqdirul azizul alim, wannan shine kintatawa na ubangiji mabuwayi shine al aziz, mabuwayi al alim mai tarin sani, ma'anan mabuwayi wanda babu wanda zai iya rigima da shi, shine the irresistible, the majestically irresistible, the irresistibly majestic. Allah kenan azza wa jal shine al aziz, shine ba hoshi ke cewa buwayi gagara misali din yanda ka dauka haka Allah yake duba ka yake fari ne ba fari bane, dogo ne ba shi bane, gajere ne ba shi bane, masakaci ne ba shi bane, kar ka wahalar da kanka, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, nothing is like unto him, he is as-sami, the all hearing, al-alim, the all knowing. Aya ta gaba malam, wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahri قال فصلنا الآيات لقوم يعلمون. That is ayah number 97 in chapter number 6. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا في بها في ظلمات البر والبحر. It is Allah that created for you the stars and النجوم, so that you are guided in the darkness, in the field, and on the face of the water. Here, in the wilderness, al-bar, somebody gets confused because of the darkness. But you are able to know this is the star, and the star belongs to the eastern part, or western, or southern, wherever. If you have learned your knowledge well. Allah said, we have made the ayah very, very clear, لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ, for the people who know and have knowledge. Allah shine wanda ya sanya muku taurari. Kuna gane ku? Taurari jam'i menene? Tauraro nawa kenan? Da yawa fa? Taurari ko taurari? Taurari. Jamil. Allah ya ce wa najmu wa shajaru yasjuda. Menene annajmu a wurin? Wa shajaru, da bishiya. Yasjuda suna wa Allah sujuda. To ma'anan ba nan bin tauraro bane. Nan wurin ba tauraro ake nufi ba. Qur'ani kenan. Eh, wannan jimu ana nufin yadiya. Musan yadiya? Dukkanin shuka da ba ta da kafa tana bin jikin bango ne, ana kiranta yadiya. Eh, dukkanin shuka bi bango ita ce annajimu anan kuma. Amma kuma abinda kowa ya sani, annan tsoro ake nufi. Amma nan wurin ba haka bane. An-najmu, any plan without stalk that follows the body of the world to make its way to the sky or to the higher system is called an-najmu. That is the dexterity of the Quran al-Karim. Na fata an gane ko? Yau karatun namu wake da shinkafa ne, turanci Hausa Hausa yanayi ne. Saboda haka Allah ta'ala na cewa Allah shi ne ya sanya muku taurari, litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahar, domin ku gane in kun bata. Misali, in mutum yana tafiya a dokan jeji zai iya gane eh tauraro wannan ai ta gabas ce. Malamai dama an ce taurari dan abu uku Allah ya yi su. Allah ya yi taurari number 1 saboda su zama ado ga samaniya,
dan ya ce walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih, mun kawata samaniya da fitilu, tori ake nufi dai kenan, waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa atnalam adab as-sa'id, sannan kuma sukan zamanto jifa ne, you know comet, you know comet, kusan comet zaka iske tauraruwa mai jela mai wutsiya an yi jifa da ita, wannan ana kiranta yula, shine shiha, that is function number 2 of the stars. Number 3, wa bin najmi hum yahtadu, so traditional amfani guda uku, ado ga samaniya, idan ka san ilimin falaki da kyau ka gane cewa wannan tauraro ta gabas ce, in yaso kai sallah ko dare in yayi ka samu guidance, sannan kuma wato jifa ne ga shedan, shi sa shi aljanu ke cewa wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam faman yastami ilana yajallahu shihab ar-rasul, da mun kasance muna zuwa mu saci kalma alƙalamin zati, duk wanda ya je yau zai tandabantar ma bantar ma ita ce wannan tauraruwar za ta kashe shi, araftum? Now Allah says here, it is Allah that places and created for you the stars so that you are guided in the darkness of the open field and on the face of the water. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ, we have made our signs clearly explained in detail. لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ, for the people that know. اللَّهُمَّ جَعَلْنَا مِنَ الْعَالِمِينَ. وَهُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ وَهُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ فَمُسْتَقَرٌّ وَمُسْتَوْدَعٌ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ وَهُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ فَمُسْتَقَرٌّ وَمُسْتَوْدَعٌ To the end of the ayah, it is Allah who created you from a single soul. Which is that? Which soul is that? Adam. We are all created from Adam. Well, Adam is created from what? From the dust, from the sand. So we are all sandy, so to speak. We go back to the earth at the expiration of this transitional life. So Allah here says, it is Allah who created you from one single soul. For mustawda, some of you are settled on the earth. Now for mustaqarrun or mustawda, some are settled on the face of earth. Mustaqarrun, that is Allah has given you houses, settlement, dwellings on the face of the earth. Makanul istiqra, that's mustaqarra. Wa mustawda, some are placed in the wombs of their mothers. Some scholars say mustawda, you are going to be placed in the womb of your graves at your death. Mustawda. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ, we have in detail explained our signs for the people of comprehension and understanding and cogitation. Yafqahu. Allah shine wanda ya halice ku daga rai kwaya daya. Rai guda daya, tallin tal, kwallin kwal, jallin jal. Shine Annabi Adam. Shine ubanmu. Annabi Adam shine babanmu. Amma shi waye baban shi? Ai shi daga kun fayakun ne. To sai Allah ta'ala ce, fa mustaqarrun wa mustawda'a, kuna da gun tabbata shine mustaqarr, shine bayan ƙasa. Wa mustawda'a, kuna da inda aka ajiye ku. Wasu malami suka ce shine cikin mahaifa.
wasu kuma suka kara da cewa bayan mutuwa za a je a aje ka a ɗakin jira kafin kiyama ta zo. So kuna da abu guda biyu, mustaqarrun wa mustawda'a. Sai ce mun muku bayanin ayoyi daki-daki amma ga mutane da ke da fahimta Allah ka sanya mu cikin su. Anan kuma sai Allah ya sake mana wani bayani. Nan kaga yayin magana kan halittar mu, to abinda ma muke ci na shuka da ƴaƴan icce irin su inabi, irin su zaitun, irin su rumman, waye su ne? Kaga dabino malam, wato ka gansu haɗi wuri guda, dabino mai koyo da mara koyo, sai ka gansu a tare a ɗaure, waye su? Wani dabino za ka ji shi da bauri, wani ka ji shi da zaƙi, wani ma saboda daɗi ba shi da ƙwaya a ciki. Kuma abin mamaki, ruwa ɗaya Allah ya ba su. Yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi lukuli. Ruwa ɗaya ne amma sun bambanta a test. Allahu akbar. Ai kamar mu ne mutane, duk ruwan mani ɗaya ne amma wani ya shi baki, ga mun bakake. Wasu kuma yusu farare, kar ka ɗauka maniyin da aka yi fari daban ne. A'a, duk ɗaya ne kuma jinin mu ɗaya ne. Wani bature mahaukacin ce, "Now we white we get blue blood." What is blue blood? Blood is blood because of racist mentality, racism, appetite. Shi yasa in mutane sun san musulunci, wallahi ba za a yi bambancin launin fata ba. Saboda babu mai daraja illa wanda ya bi Allah kawai. So bari mu ji abin da Allah ya gaya mana game da shukokin da muke ci. Me Allah ta'ala ce? Wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajana bihi nabata kulli shay'in. Fa akhrajana bihi nabata kulli shay'in. فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. This is ayah 99 in chapter number 6. وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. It is Allah that sent down from the sky water. مَاءً, you know rain? You say rain or rainfall. Quran calls it water. مَاء. And the water is the basis of life. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Now, فَأَخْرَجْنَا بِهِ جَنَّاتٍ فَأَخْرَجْ جَنَّاتٍ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ. And with the water, we bring forth the plants of everything. You look at the face of the earth, the vegetation, the plant of the mango, the guava, of vineyard, who brings them? Go and ask any botanist who brings forward all the things, the varieties you have. You say it is Allah. فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا. And from the water, we bring greenish vegetative cover, having plants that are clustered. This upon this. وَمِنَ النَّخْلِ, and from the vineyard, مِنْ طَلْئِهَا, from its early emergence,
Kinwanun Daniyatun. We have created clusters that are very near within the reach of your hand. Wajannatin min anabin. And we have also created gardens of olive, wazaytun and groves, warumman and rumman. What is rumman? From granite, that is rumman. Mutashabihan ughir mutashabih. In various, in divergent nature and classification. Then Allah says, Unduru ila thamarihi. Look at it produce. Idha athmara wa yan'i, when it is ripe. Inna fi dhalikum la ayatin liqawmin yu'minun. In all this, there are signs for those who believe. Kamar da nake a mana, wannan na magana ne kan irin baiwan da Allah Ta'ala ya mana har wa yau. Yace shi ne wanda ya saukar muku da ruwa, ya kuma tsiro muku da wato nabat, shukoki iri-iri. Zaka iske su kwarra, daga nan muka fitar da ainihin kwaya-kwaya mutarakiban wannan na kan wannan. Allahu akbar. Wa minan nakhli, haka da wato daga dan dabino, min tal'iha daga hudarsa, mun halitto muku kinwan, shine nau'i iri-iri. Kamar da na fara ba da misali. Wa jannatin kuma ga gonaki na inabi, kuna da inabi a nan? Na tabbata akwai inabi. Grapes. Ya suke inabi? Daban-daban. Ko ba haka ba, wani za ka iske shi fari ne, wani ka iske shi ja. Da fari da ja wani baki-baki, amma ɗanɗanon fa? Ɗanɗanon fa? Daban mace ɗanɗanon? Akwai wanda yake mai dan tsami-tsami, akwai mai zaki-zaki. An gane ko? Amma ruwa wani iri Allah Ta'ala saukar da shi, ruwan fadai ne. Abin mamaki. Domin idan ka ɗauki wanda yake sawa, shi ruwan da Allah ya saukar ba sawa ba ne to. Ce aka yi zama haka? Nuna maka shi ne iko ne buwa ya gagara misali. Da fata an gane ko? Wasu zaitun da kuma zaitun. Kuna samun zaitun a nan? Shi ne olive. Ko? Oil na? Afemansa. Afemansa da kwayar da mai gini. Oliver oil. Qur'ani ya ambaci a zaitun? Wa zai kawo ayar da Allah ya ambaci zaitun? Wa zaitunan wa nahla. Masha Allah. An gane ko wacce ne? Wasu zaitun. Dan ɓaure da kuma zaitun. Wal rumman da kuma rumman. Pomegranates. Kuna da pomegranate here? All right. Waye su duka? La ilaha illallah. Mu shi ta wata mutane. Wasu sun yi kama, wasu ba su yi kama da juna ba. Da Allah ya koro wannan sai ce to unzuru. Tekele, tekele. Kalle su da kyau. Ku ga ƴaƴansu da kuma lokacin da suka nuna. Inna fi dhalikum la ayatin liqawmin yu'minun. Lalle cikin wannan bayani daki-daki na bambancin waɗannan amfanin gona, wallahi akwai ayoyi ga mutane da ke da imani. Wanda imani ya san wannan ayyukan Allah ne kawai, ya san sarautar mai duka ce, ya san ƙwarewar sa ce, ba wani ƙwararre ba ne, Allah ne ya ga dama kawai ya yi. Kuma ko kun san kilili? Kilili. Wa ya san kilili a nan? Ba mu sani ba. A shukka wa ya san kilili? Ina jin kaman shi ne kaman misali kaman cross fertilization. Madalla shi ne ainihin wato aure, ana kiransa aure. Sai a ɗauko wannan dabino da wannan a haɗa su, sai su ba da shuka mai kyau. Wannan shi ne ta'abir a cikin sahih Muslim, shi ne cross pollination. Akwai wani likita botanist Dr. Mendel a 1900 ya yi cross-pollination of the garden bee. A biology, alright? Da ya yi kuma sai zamanto wannan shuka ya kawo amfani da yawa. Shi ne da Hausa ake cewa mangoro mai aure da mara aure. Ana yi. To ka duba hatta a cikin shuka akwai aure fa?
Eh, Allah da iko. Ina fata an gane ko? Sai Allah ce ku duba ku ga ai ice din da kuma lokacin da suka nuna kai lalle akwai aya cikin wannan ga mutane da suke da imani. Allah ka ƙara mana imani. Amin. Ƴan uwa musulmi, imani yana ƙaruwa ko baya ƙaruwa? Yana ƙaruwa. Yana ƙaruwa. Da me yake ƙaruwa? Madallah. Iman gets increased at the same time gets decreased. Iman appreciate and also depreciate depending on your activities. Idan kana karanta ayan Qur'ani sai ga imanin ka na ka Allah. In ka zo ka ga wata rayuwar su kace kai ya haka ne. Idan ka zo ka ga mata suna yawan tsara su kace kai wannan ai mu a kasan ba a haka. Sai ka gode ma Allah da bai ka haka. Suma inda za su musulunta za su rufe jikinsu dole sun san kawai they are exposed, they don't have value. Kai ba za ka iya aurenta ba, yau kazanta ne kwata. To sai imanin ka ya karu, ka ga mutum kamar yana da hankali a shi mahaukaci ne, kwaya ta bata kwakwalwar. Ka ga tumbinsu a fili ga wani zanen kunama a kafaɗarsa ga katutun kariya gaban shi. Yau me zai wannan me zai buri ya kasa guda? Amfani me zai maka wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana iho yana fito yana fito. La hawla wa la quwwata illa billah. Allah ka surta mu. Sai ga imanin ka malam ya ka sai ka ce ku yi tafiya za ku yi ilimi. Siru fil ard. Za ka ga inda ka fi wani, za ka ga inda kai ma an fi ka, za ka ga inda kai daidai da mutane. Tafiya ke. To Allah ya ƙara mana imani. Wa ja'alu lillahi shuraka al-jin mala. Wa ja'alu lillahi shuraka al-jin wa khalaqahum wa khalaqu lahu banina wa banatin bighayri 'ilm. Subhanahu wa ta'ala 'amma yasifun. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. The unbelievers have ascribed to Allah associate out of the jinn, and he created them. He created them, but unfortunately they set them off as rivals against Allah. شركاء وخلقهم, whereas he created them. وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ. They concocted to Allah and for Allah children, male and female. They say Allah has begotten, whereas لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ. بِغَيْرِ عِلْمٍ, ignorantly, without any knowledge. سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى, may he be glorified, وَتَعَالَى, and perfected. Amma yasifun, from what they ascribe unto him. Wannan aya tana tabbatar mana da tauhidin Ubangiji. Allah ya ce suka sanya ma Allah abokanan tarayya cikin aljannu, dan akwai mutanen da suka mayar da aljannu su ma alloli ne. Akwai waɗanda suke bauta ma aljannu, har ka ji a ƙasar Hausa wai akwai masu bori, kuma kowane buri akwai aljaninsa. Ina faɗi ne saboda ni proud na society da ake wannan abu, na taso na ga ayyukan abu, kuma duk kun sani inda rayuwar Hausawa ce. Amma abin condemning ne ala'an dan kafirci, ka ja ce wai mace ta hau aljaninta shi ne na kado, wani kuma wai shi babule, wani kuma kafaran aljanin mutanen Nijar, wani kuma barhaza yar fulani mai nono. Sai an zo ana ta mutum kiɗa yana fidda kumfa a bakinsa, yana kafirci malam a ƙasar musulmi. Aljannu, ko a zo a ce ai ga wani aljani a zo, Allah kyauta Allah sallama. To shi ne Allah ta'ala ke cewa suka sanya wa Ubangiji abokanan tarayya daga cikin aljannu, alhali wa khalaqahum, alhali kuma Allah shi halice su. Waye aljani?
Allah waye mutum Allah kuma aljani ai ba shi da ma daraja irin mutum Allah kuwa na son tambaye ku wani annabi ne Allah ya ba shi aljannu suna masa gini Sulaiman they dive in the water for him ومن الشياطين من يغوصون له ويعون له عمل دون ذلك وكنا له حافظين الجنة سنة مسائي إن فق زمن النبي سليمان والله إن يسعي الجنة سنة نوما هنا كلهم يسجدوا لي باص آيات لك قاقا أي شيء متني سوكما الجنوني أما الله يا با لن أدم درجة سمد الجنة suna noma malam wasu sun daga kansu ba har lokacin da mala'ikan mutuwa ya zare ran annabi Sulaiman yana kan sanda saboda nauyin gawa sai ya dan fadi suka ce la ashiya mutu falamma kharra tabayyanat aljinn allaw kanu ya'lamuna alghayba ma labithu fil azab almuhin lokacin da la ashe ya mutu okay dan me zaka ce aljani ya san gaibi dan bai san komai ba the jinn does not know the unseen world he is a poor creature like you are so why do you fear jinn why with your iman kana da imani aljani me miskin in suka shiga jikin mutum za ga suna barazana zan kashe ka sai kace ƙarya kake ni zan mutu ne idan lokaci na yi ana son mutum ya zama jarumi kai ko zaki ne ya biyo ka da guru kai ma ka dauki dutse kamar da gaske kake ka san ka san ba da gaske kake ba ne ka sani to amma ka dauki kamar dutse kai masa ainin barazana zaki aljannu ne so aljannu ba su fara hawa kan mutane suna cutar da su ba sai lokacin da mutane suka fara jin tsoron su saboda ka suka sanya aljannu a matsayin iyayen giji ko kuma abokanan tarayya bayan kuma Allah shi halitta ya kuma ce wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm suka kuma kirkiri ƴaƴa maza da mata suka ce na Allah ne suka ce Allah na da ƴaƴa mata yana da ƴaƴa maza shine wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu tsarki ya tabbata da ya tsarkaka wa ta'ala Allah ya burunkasa amma yasifun gabarin abin da suke sifatawa ba gaskiya bane aya ta gaba badi'u samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم That is verse number 101, chapter number 6. بديع السماوات والأرض Allah is بديع. بديع means the originator or the evolver. He has created, he has evolved. The heaven and the earth then anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba how can he have a son when he has not gotten a wife na'am wa khalaqa kull shay and created everything wa huwa bi kulli shay'in alim allah has knowledge on everything allah shine wanda ya kirkire halittar samai da kuma ƙasa shine badi tayaya za a ce na da da kalli aya mai girma anna yakunu lahu waladun tayaya za a ce Allah na da da tayaya domin samun da kana bukatar mata ku shi yasa ya ce walam takullahu sai ba shi da mata kuwa domin ba za ka samu da ba sai da me sai da mata to dan me za a ce Allah na da da alhali ba shi da mata wa khalaqa kull shay'in Allah shi halicci komai da komai wa huwa bi kulli shay'in alim Allah shine mai ilimi dangane da komai da komai Allah ba shi da da waye ke bukatar da
wanda ke ganin zai mutu yana bukata ya samu mai gadarsa. Sarki yana tunanin wanda zai gaje shi. Duk sarakuna suna bukatan masu gado. Duk sarkin da aka ce ba shi da haihuwa yana cikin damuwa. Tun ba shi da heir apparent, ba shi da mai gado. Mai kuɗi yana bukatar wa zai gaje shi in ya mutu. Kada dukiyar animeta a rasa. Malami da ke karantar da al'umma yana bukatar wanda zai gaji kujerarsa daga gidan shi. To shi Allah. Shi ne magajin kayansa. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yarja'un. To da me zaka ce na da kuma? Shi ne Allah ta'ala ke cewa kamar yadda muka ji. Ta yaya za a ce na da dan bayan ba shi da mata? Shi yasa da Kirista ke cewa kamar da ke cikin John 3:16 a cikin New Testament, "We for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believed kaza kaza kaza." This is what? Blasphemous. Because it didn't get you begotten. To beget is the lower act of animal. Dan Adam ke begetting through sexual union. To Allah da waye kwanta? Subhanahu wa ta'ala. Na'am? Saboda Allah ba shi da ɗa. Yahudawa suka ce Uzairu shine dan Allah. Kirista suka ce Annabi Isa dan Allah. Larabawa suka ce mala'iku ƴaƴan Allah. Allah ce lam yalid walam yulad. One single verse debunks and denounces this blasphemous claim. Saboda ta yaya ne ne Allah za a ce yana da ɗa bayan ba shi da mata? Na'am? Wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai da komai. Wa huwa bi kulli shay'in alimun, kuma shi masani ne dangane da komai. Zalikumullahu rabbukum. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. ذلكم الله ربكم. That is Allah, your Lord. Because Rabb means Lord. Who looks after you. That is Allah. La ilaha illa hu. There is no deity worthy of worship but He. I don't want to say Him. I want to say He. It's not powerful. Okay? He. خالق كل شيء, the creator of everything. فاعبدوه. Subsequently and consequently worship him. That is fa. The later fa is subsequential and consequential. فا السببية. فاعبدوه. Adore him. Worship him. What is worship? Worship encompasses whatever you do that pleases Allah. You are eating, it's worship. If you use your right hand in eating, that is a worship. Left hand, disobedience. You enter latrine but present your left leg, that is worship. Right leg, disobedience. Enter. So fa'abudu. Even your sleeper, first use right leg in putting your slippers before. In removing, use your left leg. That is ibadah. That is ibadah. Don't take liver or interest or whatever. Don't smoke. Don't abuse. Don't be a liar. Don't commit fornication, adultery. That is ibadah. فَعَبْدُوهُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٍ. And Allah is guardian on all things. That is wakil. Wanda kuke jinnan shi ne Allah Ubangijinmu. Babu abin bautawa da cancanta sai shi. Wasu suka fassara la ilaha illa huwa da cewa me ba abin bautawa?
da gaskiya amma kuskure ne na fassara kuskure ne ka fassara la ilaha illa allah da cewa ba abun bautawa da gaskiya sai allah akwai bautawa da gaskiya ma me bauta gunki shi iya gaskiya sake haka ne ko ba ka kirista ne ce annabi isa allah ne shi iya gaskiya sake da ya san kariya yake da ya ku gane ku me bautan ainihin dodo shi gaskiya sake to shi sai ka ce la ilaha illallah ba abun bautawa da cancanta domin kora daga sake ta wuce cancanta ba ita zan deserve it ita ce fassara babu abun bautawa bil haqq wal istihqaq illa Allah dan wanda ya bauta ma bishiya iya gaskiya su kenan bishiya ta kamata a bauta mata to shine ma'anar la ilaha illahu ba wanda ya cancanta a bauta masa da cancanta sai shi domin cikin cancanta gaskiya din ma ai ta shigo ai to sai shi fa Allah huwa ala kulli shay'in wakil shine wakili ma'anar wakili mai sa ido akan komai shine wakili an gane ko Allah wakil shin idan ka haifi da ka sa masa suna Abdul Wakil yayi mu kun taba jin wannan suna Abdul Wakil kun taba ji Abdul Hakim to amma yanzu idan mutun ya sa ma dan suna ainihin wakili yayi daidai kace sunan danka Abdul Wakil li'anna Allah huwa al-wakil saboda aya ta ce huwa ala kulli shay'in wakil yayi mana ai yayi duka je ka sa Abdul Rashid Abdul Rashid ba sunan Allah bane Rashid ba sunan Allah bane it's not Allah's name yeah Ar-Rashid it's not Allah's name ko kuma Abdul Jalal ba sunan Allah bane shi sunan Allah tawqifi ne sai abinda Allah ya kira kanshi in bai kira ba karka sa wa huwa ala kulli shay'in wakil Allah shine wakili mai sa ido akan dukkan komai sai mu je ga aya ta gaba la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir ya salam la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir the eyes of the mortals cannot ever see him al-absar the gazes of the mortals the eyes of those that are going to die you and I are but mortals so our eyes cannot see Allah wa huwa yudriku al-absar it is Allah that sees the created beings wa huwa al-latif al-khabir he is al-latif the kind kind and al-khabir all aware all informing an gane ko gannai jam'in gani gannai ko kace idan dunan masu gani ba su isa su ga Allah ba wanda yace da kai ya ga Allah sai mu ce a ba kai gaskiya ba saboda Allah yace la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wanda yace ya ga Allah sai mu ce ba ka faɗi gaskiya ba ganin Allah haka nan Aisha tace tace duk wanda yace da kai annabi ya ga Allah to yayi ƙarya na faɗi na ba ina ƙara jaddadawa masu cewa to ai gashi kuma Allah na cewa wa ma ja'alna ar-rutla ta'rinaka illa fitna sai muka ce buka san fassarar ayan bane ai ba mu sanya abun da ka ganin nan a matsayin fitna to ganin Allah ne fitna ba ganin Allah ake nufi ba kuma sannan in ka kafa hujja da wannan aya sai mu ce ayar an saukarwa annabi ne kai aka sauka maka yaya manzo Allah bai fahimci ganin Allah bane sai kai a wannan tafsirin ka samu wannan
sai ka koma zuwa ga bayanin malamai domin Allah ce wa anzalna ilayka zikra mun sauka maka ilayka ka ka wannan ka din kai ne kai ne ni ne malamin ka ne wannan ka din mutun din shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saukar makka din kai bayani ya bai bayyana ayan a matsayin ganin Allah ba sai kai a wani irin tafsiri ko kuma tamziri so mu tsoraci Allah kar mu faɗa abin da yake ba mu da ilimi akai ganne ba su gane a duniya amma za a ga Allah a lahira wallahi Allahu akbar aka ce ganin Allah ya fi aljanna daɗi bawan Allah akwai ayat da ta ga Allah kawo ta mace للذين احسنوا الحسنى وزياده نعم عليك اي wannan is not categorical ka karanta surah yunus ne chapter number 10 للذين احسنوا الحسنى وزياده ولا يحق وجوههم قطرا ولا ذله ina san inda aka ambaci gani ne aya alarma za ga qur'ani ka mana aya da tace za a ga allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira karanta ta majmala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira Allah ya mana albarka Allah ya mana albarka gaba daya ya ba mu albarka qur'ani Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira wasu fuskokin Allah ka sa namu amin suna da haske a rana masu kuma kallon ubangiji ya rab to shine malamai suka ce ayar da malam ya karanto ana nufin ganin Allah ne lil ladina ahsanu al husna wa ziyada wadanda suka kyautata aiki suna da abu mai kyau da kuma kari sai malamai suka ce abu mai kyau aljanna kari ganin Allah kuma kaga ai ya ce ranar lahira kafirai ba za su ga Allah ba ai yace kalla innahum arbihim yawma idhin lamahjubun za a samu su shamaki ba za su ga Allah ba wannan alakhirah ke da haka aqidar ahli sunna wal jamaa da dukkanin musulmin kirki za a ga Allah ranar lahira amma da mu'tazilite in mu'tazila suka ce ba za ga Allah ya kamata ku karanta da islamic sects akwai mu'tazila da khawarij da murji'at da qadariyyah da sauransu da jahmiyyah suka yi musun ganin Allah bayan kuma ganin Allah ya tabbata nasoshi da yawa to amma a duniya Allah ya ce la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir gannai ba sa iya ganin Allah Allah shike risal gannai Allah shine al-latif ma'anan al-latif wato mai kalailaita kalailaita ma'ana mai bin abu daki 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 shine al-latif an gane ko al-khabir mai bada labari zai bada labarin abinda ba waye kai kaza lokaci kaza rana kaza ba lallai Allah ya kama ka ba yace to kai a duniya na suturta ka yau ma na gafarta maka babu wanda ya sani shine sattar Allahumma sturka la kasturta aya ta gaba mal qad ja'akum nasairu min rabbikum faman absara fa li nafsi ومن عمي فعليها وما انا عليكم بحفيظ This is verse number 104 قد جاءكم بصائر من ربكم فمن افسر فلنفسي ومن عمي فعليها وما انا عليكم بحفيظ قد جاءكم بصائر من ربكم Tell them يا رسول الله clear proofs that is بصائر clear proofs did come to you from your Lord. That is basair. Basair, the Quran is part of basair. The hadith, the coming of the Prophet, our ibadah, you know, the biological processes you undergo during your birth,
It's part of Basair. The heaven, the earth, the waters, these are Basair. So clear proofs did come to you from your Lord. فَمَنْ أَفْسَرُ Whoever tries to understand these proofs and become a good mu'min, he does it for his own benefit. وَمَنْ عَمِيَ And whosoever that deliberately decides to turn blind eyes to this, فَعَلَيْهَا He does so at his own peril. He's going to be destroyed and destructed. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظ I am not somebody that has a watch over you. I'm not a watchman on you. Mine is to preach, to propagate the message, and he has done so. Sallallahu alayhi wa sallam. Gaya musu hujjoji sun zo muku daga Ubangiji. Shine basair. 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 Da ka karanta Qur'ani sai ka ce, ah, Allahu akbar, ashe abin da Allah ke nufi kenan shine basair. Basair. Daga Ubangiji sun zo muku. Sai ya ce, duk wanda ya yi basira ya gane gaskiya dan kan shi. Azumin da kake yi, ah, da me ka gada Allah? Idan ka ba da sadaka wajen taimaka ma addini, kai ma kanka ne. Idan ka bi iyaye, kai ne za ka girbi amfanin. Ka samu kuɗi idan ka je aikin haji, ka sauke wajibi, amfanin naka ne fa. Karka ce Allah fa na yi kaza, na yi kaza. Ina ruwan Allah. وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ Wanda yi kokari dan kan shi. To shi ne nan aya ke cewa, lalle hujjoji sun zo muku daga Ubangiji, duk wanda ya ga gaskiya fali nafsihi dan kan shi. وَمَنْ عَمِيَ Wanda ya makance ya ga gaskiyar ya ki baya so ya ji gaskiya, a to fa alaiha ya yi dan ya halaka kan shi da kan shi. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظ Ni ba mai sa'ido a kanku ba ne. Domin idan ka bar inda ake wa'azi ka je ɗaki ka kulle ƙofa wai san abin da za ka yi. Ok. Amma in ka tuna Allah na kallon kuma shi kenan sai ka ji tsoro ai shi kenan. Ba a ma yarda ka je gida ka ce bari in je in leƙa wani na sabon Allah ba, kai ma ka saɓi Allah. Shari'a ta ce duk mutumin da ya je ya leƙa wani ce, eh, ina gan shi ina shan giya. Idan ya jefe ka ya fasa maka ido, ya fasa banza ba ko kobo da za a biya. Wace ka leka? Dunkanka. Sayyidina Umar ɗan Al-Khattab wata ran Allah ya ƙara masa yarda. Amin. Ya je wani gida kusan Sayyidina Umar. Daga cikin aikin da Umar ya yi. Wato sai dinga bin lungu-lungu a Madina. Ya ji ko ana saɓon Allah. Har ma sai canza rigarsa sai ka ɗauka wani ordinary person. Horon nan sai ya shiga gida tattara wasu yara suna kamar karta. Ce Allah ya kama ku, suka ce kama mun kama ka. Ya sarki musulmi, ina ka samu dama tunda mun ɓuya muna jin kunyar Allah, dan me za ka zo ka tona asiri? Sai ce astaghfirullah. A nuna maka wanda ya ɓuya, hato kila zai tuba kenan. Kuma har in ka san wani yana abu wanda yake mara kyau a ɓoye, kar ka tona musu asiri. Nabi ya ce wallahi duk wanda ya dinga bin mutum yana son ya yi exposing ɗinsa, Allah zai tona asirinsa ko da yana cikin tsakar ɗakinsa. Asirin mutane ka tsare. Kada kai kuma ka ce a tun da yake haka ne bari in jin kunya abin da nake so. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Everything documented, written. Saurata, Allah ce ka gaya masa ni ba mai sa ido a kanku ba ne. In anta illa? Nothing. Sai ya kamata ka sani. To shi kenan, bari in tambaye ku, menene hukuncin iyaye parents su dinga ce kai kawo wannan waya taka in ringa duba ina cross checking ko akwai wani abu da yake mara kyau. Ka sai mai yaro waya mai tsada, ka sai masa iPad, ka sai masa laptop. Ya kamata ka ringa sa ido kana binciken abin da ke ciki, ko shi ma is his own privacy, you making an intrusion, an intruder. Okay,
mutun yana da da sai musu boys quarter ayan kane suna boys quarter din su BQ ka iya ringa zuwa lokaci lokaci kaga me ke faruwa daki ka san yara youthful exuberance a iya kawo hoto na banza mata tsirara da waiwai ka ringa leƙawa kana dubawa kana sa ido wasu sun ce a wasu sun ce a to gaba ta malamin sa kace a ne na ce a ga kake domin in ne sun girma bai kamata ka je kana ne kai ba kana ne kai bai da wani to me ni da nawa rana ina da su kuma ƴaƴan ka ne kai ka ko ko kuma ƴaƴan ka ne ne na ce ne ko ka ne kun yi bayan da tijo ko na faɗi magana mai kyau tunda sun girma bai kamata ka dinga leke ba wai ki ganin babu leke is it okay ai haka din aleka aleka saboda gyara inna kai babu lefi aleka ba shiga cikin sirrin su ba a wannan Allah kana da hanya in ka sai musu kaman iPhone da kai ta duba inde ba su balaga ba yan kai kana da haƙƙi kan domin an ce kullukum rayu kullukum masulan rayu ce kana hanya kansu in kuma sun girma kuma sai suna anda kai tunda suna anda kai kuma an ce mara aminkun munkera shi sa an suna muga aiki kuma kana ranar kuma mara in ka gani ke in ka gani ke ne tun da gidan ka ka gani shi sa an ka gani kuma ka kana da hanyar wannan to gaskiyar magana mafi kyau dole ne iyaye su rinda sa ido akan wannan Allah ne ce ku anfusukum wa ahlikum nar ku tsare kanku da iyalanku daga shiga wuta idan ka ba ƴaƴanka daki suna zaune daban idan ka kyale ka kyale zamani fa lalace in suka fara kawo ƴan mata gidan fa abuzubillah sai ka ce a ba komai ai suna da ƴanci kai Allah zai kama suka dinga ainihin browsing din ainihin pornographic site a cikin waya very filthy dirty kuma kudin ka ne Allah ya ba ya ce ka saya musu din sabai Allah ne wannan ƴaƴanka ne gonar ka ce kai aka baka kiyo ai ya karanta mana hadisi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun wannan ba za a ce wani abu ne da ya shafi wani ba wannan haƙƙin ka ne Allah ce ku anfusakum wa alaykum min dole kai abin matar ka dole ka sai da wakanta matar ka yanzu misali yaro in baya sallah sun rusmi in baka sai ido da zuwa ni ke gaya mun bar gaya muku wata magana wai wani mutum ne ya tafi daga tura ya tafi gida ko da kire ba su da alaka directly amma duk bangaren duk kulawa ne to ashe shi uban baya sallah a turai ko America ne ba sani ba ya kwashi ƴaƴa suka tafi hutu gida sai fara sallah sai ƴaƴa suka ce daddy what are you doing you crazy bai taba sallah ba to a inda yake yanzu da yaje gida zai sallan munafinci asiriya to munafinci munafinci dodo yakan ci mishi to kaga inda yana sallah kaga yayi ma yara hef ya kiyaye ƴaƴansa kenan to bai kiyaye su ba yanzu yazo yana sallah suke gani babu baka da kuma ka san yaro ka san turai din sai a ce are you crazy a kallon ba ce da shi crazy inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mahaifi ka gaya masa wannan magana ai magana babu daɗi ai ko very easy ya na america a'udhu billah to wallahi ku tashi ku tsara ƴaƴa ku dinga kawo su gun karatutuka na addini kuna musu training ku iya abin da za ku iya Allah kuma ya tsare mu kare mu gaba amin ya rabbana to gaba ta malamu je gaba da sauran lokaci وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون It is in this manner we explain our signs so that they may say perchance you have learned all this from other people so that we explain to the people of knowledge and learning ma'ana haka muke bayanin ayoyin mu daki-daki don wasu su ringa cewa ai Muhammad ya koyi Qur'ani daga musulmai haka suke cewa
akwai masu wai manzon Allah ya koyi Qur'ani daga gun Kiristoci la wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun manzon Allah bai koyi Qur'ani daga kowa ba Allah ne masa wahayi an gane ko kuma dan mu yi bayanin sa ga mutane waɗanda suke masu sani ittabi ma uhi ilayka da dawai اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين follow that which was revealed unto you O Muhammad from your Lord there is no one to worship except He Allah وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ and turn away from the pagans. أَعْرِضْ معنى كَبِي أَبْنْ دَأَكِي مَكَ وَهِي سُوَكَرِكِ يَا مُزَمَنَ وَهِي كَبِي بَأَبُنْ مَوْتَ وَدَ تَنْجَنْتَ سِيشِي أَلَّا كُمَ وَأَعْرِضْ كَوْدَكِ جَبَلُ الْمُشْرِكِينَ كَرَبُدُسُ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا If Allah had will, had Allah will, they wouldn't have set up rivals against Allah. But this is not to mean that Allah endorses shirk. No. If Allah had will, they wouldn't have done it. To tell you their paganism is not beyond Allah's control and power and capacity. That is the meaning. وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا We have not appointed you over them as somebody to watch. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ No, you are a guardian on top of them. That is the meaning. Allah Ta'ala na cewa da Allah ya ga dama yoda ba su shirkan nan ba ashe kenan kafircin kafiri ba wai yafi karfin Allah bane ba yafi karfin Allah bane an gane ko kuma ba mu sanya ka a matsayin mai sa ido akan su ba kai ba wakili bane akan su wato ayan na ƙara mai da sabon da muka riga muka ji ne a baya aikin manzon Allah shine yanda sako ya fadaka wannan ya sa wasu sun yi wa Qur'ani mummunan fahimta akwai wanda yake yake cewa to ai idan dan musulmi baya sallah a kyale shi kawai kada iyaye su ce komai dalilin sa wai ai Allah ya ce la ikraha fid din yace ai I'm quoting Qur'an no compulsion in the religion So if your son doesn't pray, allow him to enjoy his freedom because like Rafiki. Then Allah wannan aya ta yi daidai? Abun da ban tsoro, akwai wanda ya ja wannan aya fa? Ya za ka ce ɗanka ya je ya sallah, like Rafiki. Sai muka ce baka fahimci ayar ba ne. Ai abin da ake nufi wanda yake kafiri ba a cikinmu yake ba, ba ruwanmu da shi. Baka aya take nufi ba? In baka mai to me yasa Allah Ta'ala ce qu anfusakum wa ahlikum nara? Babu dole a addini a ga non-Muslim. We don't compel anybody to become a Muslim. We don't coerce or force him. Let him become a Muslim out of conviction and belief. In ya samu yaqeen. But a Muslim has to be treated appropriately. Dole ɗan musulmi ka ce ta shi kai sallah har ma kai masa bulala at the age of 10 a shekara bakwai ta shi kai sallah haƙƙinka ne nauyinka ne wata ran wani mutum ya zo gun sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda ya ce ya sarkin musulmi wannan ɗana ne ba ya min biyayya sai Umar ya ce kai babanka sai ce ina da magana sarkin musulmi ya ce to ina jinka mai maganar ka sai yaron ya ce mu ma ƴaƴa muna da haƙƙi akan iyayenmu sai ya ce ƙwarai kai magana muhimmiya ƴaƴa ma suna da haƙƙi rights akan iyayensu
yace to Allah ina so in sani sai ce na farko ya zabo masa uwa ta kirki yace to wallahi uwa ta ba ta kirki ya zabo ba jiyaron fa saboda bai sauki haƙi na ba ya sarki musulmi na biyu fa yace ya zabo masa suna mai kyau yace bai sa mai suna mai kyau ha na uku fa yayi masa tarbiya yace to haka ya banne kawai sai Umar yace to ai kai ka zalunci dan kai ka cuce shi sannan ka zo kana complain kaga wannan sako ne is a message to all and sundry wai ka zabo masa uwa take in ka tashi aure ka zabi mace mu'mina kar ka auro karuwa don Allah kar ka auro irgiya kar ka auro hatta mai shanta mai duba mara kunya aure mutunci saboda hali yana bin jini fa hali wallahi yana bin jini yana bin jini hereditary kasan ilimin genetics iya ina mace saliha an ce ahmad wadai daga cikin malamin ahmad ibn hanbal zai yi aure sai ya ce da wata tsohuwa mama ina so in yi aure ne ki je ki zabo min wanda zan ta ce na gano yan mata guda biyu ɗaya kyakkyawa ce kuma ba ta da addini ɗayan ko mummuna ce mai ido ɗaya one eye very very ugly amma kullum qiyamul layl kullum azumi ga qur'ani ga taqwa ta ce wacce kake so yanzu ku in zan tambaye ku tsakanin ku da Allah mallam ce da ku wacce kuke so ku ga min saboda Allah wacce kuke so Allah mallam saboda Allah ku ga an ta wacce Me da ru daya kuma. Ito ka gani shi Ahmad tsaya ku ji da kyau. Aka ce Ahmad ibn Hanbal yace innani ihtartu al-qabihata al-awra ala barakatillah. Allah. Magana da Allah. Yace wallahi wacce kuka ce mummunan nan ita na zaba. Kun ce taqiya ce? Imani. Sawama qawama ana ihtartuha. Sai suka ce ya za ka zaɓi mummuna ka bar kika sai ce wai hakum Allah wadanku sai ce inna haqiqatal mar'ati mawjudatun fi kulli imra Allah walakin ad-din qad la idra fi kulli imra ta sai ce abinda ke sa a ce mace ta zama mace kowace mace tana da shi na'am amma addini da tsoron Allah ba kowa Allah ke ba Allah ce ku din nan masu halakar da mutane wallahi ma na sha wannan lecture a Nigeria a Kano da ka tara samari sai kowa ce wallahi ma na to wallahi dan Allah ya sani ni dai ga rike kya wannan ai zan koya mata karatu abin da fadi ke na shafi a'udhu billahi to ga dan uwa nan ya ce tsakanin sa da Allah zai zabi wannan menene kyau ne ne Allah ne kyau ba wai riga ko fata jiki bane kyau ce kyan bin Allah inna beauty laysa al jamal bi athwab tuzayyinuna innal jamal jamalud din wal adab ina mame ta wannan baitin waka din ku hada jiki beauty it's not a cloth that we wear The physical manifestation of man does not claim beauty in him. The actual beauty is God consciousness. Oh Allah wants this, I want it. That is beauty. You are young, so energetic, so. You grow older. The older you grow, the weaker you are. And the attractiveness taken away. Gone. وَمَنْ نُعَمِّرُهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ
The law of growth and decay applies on you. Okay, okay. Nah. The law of growth and decay. But the older you are, if you fear Allah, the more God fearing you are. That is the beauty, man. So that you say, Wallahi, Allahumma bizarre water kirkiba. Sannan sunana bai bani mai kyau ba. Domin tarbiya. So muke cewa ƴaƴa dole ka zama hafiz a kansu. Dole. Mutane uku sun zo neman ƴarka. A misali nake ba ku, as an example. Mutum uku sun zo neman ƴarka da aure. Duk ukun nan masu kuɗi ne. Suna da kuɗi, suna da dollar sosai. Sai na huɗu ya zo, amma ba su da addini. Sai musulmi ne dai kawai. Na huɗu sai ya zo talaka ne. Ga Ƙur'ani, ga kaza kaza, ga taƙawa ga bin Allah. Ya ce yana son ƴarka. ‘Yan takara nawa kenan? Huɗu. Tsakaninmu da Allah, wa ya kamata mu aura? Amma tsakaninmu da Allah kuma haka muke a yau? Ya kamata mu gyara ba. An bani labari jiya domin ni nakan kasa kunni in ji me ke faruwa ne. Wata mace a nan garin wani yaro ya zo neman ita da aure. Irin mutanenmu ne daga can gida an zo. Suka hana shi auren. Sai suka ce ai yana son ya aure saboda ya samu takarda ne. Wannan takarda ta zama musiba. Fitna. Ah ba za mu baka ba. Kan ga kana son ka saboda ka samu kwali ne. Suka hana shi. Ga shi yaro na da mutunci. Yarinya kuma ta kai shekaru. Aka ce wajen shekara 18. Aka samu yaro Spanish ɗan shekara 15 sai mata ciki. A gun wasu cikin ba ma abin kunya ba ne ba. Mamu a wurinmu fa. Ai musulmi ne babban kunya. Yaro wanda yake 3 years younger than the girl. Abin da ya faru na kunya. An yi a auren saboda abin to ga abin kunya da ya faru. Dole mu sa ido. Mu sa ido sannan mu ci gaba da roƙon Allah ya taimake mu. Saboda ba za ka iya ba sai in Allah ya taimake ka tukuna. Kuma ta sha'una illa? Allah ka taimake mu ya rabbal alamin. Lokaci ya rike. A nan ya kamata mu tsaya. Mun kwana aya ta nawa kenan malam? 108. 108. Barakallahu fikum. Abinda muka faɗa. Here we stop. We draw curtain on this. Tomorrow we're going to meet inshallah ta'ala. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا من يرد الله به خيرا يفقه في الدين يفقه في الدين متفق عليه متفق عليه wannan shine hadisi mu ne mun samu nauke ne malamin nan tare kenan ko wai alƙawarin kawo mana najiya to mutum nawa ne to malam fara karanta mana wuce na dai faɗi na yau ko ku yi maza ku rubuta na bismillah an abi wa an abi wa radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahassasu wala iyyaka الله سبحانه وتعالى آمين إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث لا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا حديث متفق عليه بارك الله فيك سيكم واحد بسم الله إياكم والذنة فإن الذنة أجزاء الحديث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تحاسدوا نعم ولا تحاسدوا
ولا تدابروا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله اخوانا متفقون عليه منقول الله وصحبه قال ابو سمع نعم وزاد لازم يوجي بقى سامع من الجباء ده مش من الجباء ما شاء الله انا ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذن إياكم والذن إياكم والذن فإن الذن أكذب الحديث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحسدوا ولا تحاسدوا ولا تقابدوا ولا تدابروا ولا تدابروا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا قول قول الاستيفاء وفي يا مسائل دي متفقون عليه متفقون عليه جميل توكلوا على الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اياكم وزن فان الزن اكذب الحديث ولا تحاسدوا ولا تحسسوا ولا تحسسوا ولا تحاسدوا ولا تجسسوا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله لا تحسسوا ولا تجسسوا سنكم ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله منغودي وريد غسكي توسي حديثه نيو حديثه نيو لما كان كان من علمي kuma hadisi nan da yake shi ma sharare ne very popular sai karantawa an muawiyata an muawiyata radiyallahu anhu radiyallahu anhu qala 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 rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi khayran man yuridillahu bihi khayran man yuridillahu bihi khayran man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fi ddin yufaqqihu fi ddin yufaqqihu fi ddin muttafaqun alayh muttafaqun alayh duk wanda Allah ke san shi da alkhairi sai ba shi fahimtar addini haka annabi so mun samu hadisi tare kenan ko ban sani ba kafin azumi ya kare mu karanta su zamu samu 30 arm Allah ya mana muwaffaqa ya samu dace shikenan akwai ta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar Allah ne yace alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wanda suke ambaton Allah a tsaye a zaune a kishingide da haka idan kai haka kana karanta kwani a kunci wace ke haram sai dai cikar kammala cikar nutsuwa ka kasance a zaune kuma ka ci asuwa ki ka kalli al-qibla amma wanda zai ce dan kana kunci ba za ka karanta qur'ani domin ga aya masu ambaton Allah in any given situation kora ka halatta ka karanta qur'ani kora kana kunci kora kana kishingide kora kana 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 Allah ya sa an gane amin da Allah a tabbata shi da kan Allah wannan fa Allah ya tabbata shi wa menene hukunci mutumin da matalaci alqur'ani ne sai ai a kasan kasa ko asiri ana sayarwa ana ba shi kuɗi a wajen wannan ya halatta ban gane ba yana karanta qur'ani ai asabu buga asiri ana sayarwa yana amfana da wannan kuɗi ya halatta ai haka to idan mutum Allah ya bashi qur'ani yazo ya karanta a cikin cd cd aka zo aka tattara ana saidawa an gane ko yace to ai lokaci na ne na kashe nayi kuma kai ka amfana kuma ai ko ba a biya shi ba masu saya za su sayar ne ko su ci amfanin gumin shi shi kuma ya koma gefe saboda ana kallahu ne ustazu ne shi shi na Allah shi malam ne shi maka mu'adal shi ya karɓi kuɗin shi kare kira shi ajal shi ya karanta kai je karanta mana saboda haka in ya sa aka biya aka ce ga commission ɗinka is okay menene ba wahala sabace
Allah ya samu dace. Tabbata gaba wannan bawan ne shi ya halatta aiwa kinin rana ashhadu. Gaskiya wannan tambayar an shayin ta. Ko mutun zai iya brush da McLean toothpaste da rana? Wallahi ni dai ina ba da shawara kar ai. Kawai a zauna lafiya. Domin kaga idan ka dauko brush dinka ka sa man goge hakori. Idan ka sa zaka bukaci ka sa ruwa. Ko kuwa? Ko in ka saba yau da gobe yau da gobe. Ruwan nan will go down the drain. Zai iya tafiya. Kuma kai ka jawo alwala ana kurkuro baki so nawa ne. Amma an ce da azumi kar ka yi so kai so dai kawai. I wala yubalighu as-sa'imu fil madmada wal istinsha. Kada mai azumi ya kure malaji kare yi uku yayi so daya. Aka ce saboda jin tsoro kada ruwa ya kwace ya shiga makoshinsa. To ibada kenan an ce ka rage balantana abin da yake ba dole ba. Amma kana iya dauko brush kawai wanda babu mai ka goge. It's okay. Amma ni ina jin tsoro idan ka sa toothpaste to zaka bukaci ruwa ko kurama. To akwai jin tsoro. Kai hakuri mana. Lokacin shan ruwa kai brushing ko lokacin bacci kaga you are on the safe side. Amma in ka san zaka iya sa McLean the brush ka goge ka sa ruwa. In ka san zaka iya ba tare da ya shiga ciki ba kai ka sano. Amma wallahi ina gani ai hakuri. Saboda yau da gobe yau da gobe wataran abu zai fi karfin ka. Sheikh. Shi wannan brush din dinje. Dan dilo sun nake ciki ba. Kana brush ka saya ba dobe ka duba ka ga yana farface kawa. To yanzu lokacin da kake brushi wanda ke tutuman nan suna shiga cikin makoshin ka fa. A yawunka ne ai. A yawunka bai bata azumi. A'a shi maganin da kai shi. Yawwa. Ina farface brush wanda ke da toothpaste ko? Eh toothpaste da kai shi. To shine abun sa. Kai na basa ruwa. Shine abun da nake faɗa kenan. So flavor da kike gaje shi cikin makoshin. Madalla mafi alkhairi a hakuri mana.